kasuwanci na aikin hannu, wato duk inda kake da sana'a kankare da sana'a ko mun kankanta sana'a ce idan ka rike ta za ka amfani ka nan to amma idan kana sana'a kana hangen wani to kai sai na ka yi kasa ba ka taɓa amfana da shi da Allah.
Ya sunan shi? Dawisu. Kai. Wani gaskiya ci kowa? Ya ci kowa garin nan wallahi. Wai wane ne? Sai an gama Dawisu. Ya cinye kowa wani gaske. Kowa ya karya. Kowa bi. Kowa ya ansa. Ko ba kauna. To wai shi wasu sarauta gare?